da shike yanzu Chevening sun mayar da scholarship ɗinsu sai wanda ya yi akalla shekara 2 da kammala digirinsa na farko, ko kuma in ce ba sa amincewa da experience ɗin da mutum ya gabatar musu sai experience wanda aka same shi bayan an gama digirin farko. Haka yana nuna cewa kenan sai wanda ya gama digirinsa na farko da shekara 2 ne zai iya neman Chevening scholarship. Amma ba na tunanin cewa Commonwealth Master Scholarship ko Commonwealth Shared Scholarship sun zama haka. Har yanzu su suna amincewa ne da digiri da kuma yunkuri na volunteering ko shugabanci ko kuma alamu na shugabanci a gaba ko kuma shugabancin da aka riga da aka gabatar. Don haka waɗanda irin kaman yanzu nan suke ƙoƙarin kammala NYSC wataƙila ma ba su gama ba, ko kuma da sun gama kenan ba su da wani work experience mai ƙarfi sosai, amma kuma suna da alamu na kaman volunteering ko kuma wani ɗan ayyuka da suka yi daban-daban da suke jami'a ko wataƙila a unguwarsu ko da suke bautan ƙasa. To duka waɗannan abubuwan ana iya ɗaukan su a rubuta a cikin bayanan neman Commonwealth Shared Scholarship ko Commonwealth Master Scholarship. Wani lokacin sai mutum ya ga an yi nasara. To ina ƙarfafa gwiwan mutane waɗanda suke so su yi masters a Birtaniya waɗanda kuma suke da abin da ya kai 2-1 to su mai da hankali wajen musamman shi Commonwealth Scholarship, domin shi ba kamar Chevening ba wanda irin yawanci ana so a ga mutum wanda ta bayyana a fili cewa wannan mutum ne wanda yake da yiwuwar shugabanci ko kuma mutum ne wanda yake da tasiri a harkar abin da ya shafi shugabanci bayyananniya. Su Commonwealth Shared Scholarship ko Commonwealth Master Scholarship suna ɗan duba kaman alamu na promise. To inda ka san you are promising ka gwada. Allah ya bada sa'a, Allah ya taimaka.